Gasar Kofin Afirka karo na 32 dake gudana a kasar Kamerun na ci gaba da zafafa bayan kammala wasannin rukuni. Tuni aka azura kwallaye 68 daga wasanni 36 da aka fafata, wanda ya wakilci akalla kwallo 1.89 a kowane wasa da aka yi a rukuni. Kasashe 24 ne suka shiga gasar bana, inda tuni aka yi wa Jarrod da kasashe 8 suke har da masu rike da kambun gasar Algeria, da kuma wacce ta lashe gasar so 5 a baya Black Stars ta kasar Ghana. Kasashen yammacin Afirka ne suka mamaye gasar, inda 9 daga cikin kasashe 16 na zagayen na 16 duk sun fito ne daga yankin. Kasashen da suka kai bantansu sun hada da Kamaru, Burkina Faso, Cape Verde, Senegal da Guinea, Malawi, Morocco, Gabon, Nigeria, Egypt da Cote d'Ivoire. Sauran kasashen sun hada da Gambia, Mali, Tunisia, Comoros da Equatorial Guinea. Inda bayan samun damar shiga gasar a karon farko, tunda kasashen Comoros da Gambia suka sami damar tsallaka zagaye na 16, kasashen Senegal da Cote d'Ivoire ne suka taba kafa irin wannan tarihin a gasar da aka gudanar a 1965. Kasar Senegal ce kasa ɗaya tilo da ta karkare wasannin rukuni ba tare da an zura mata kwallo ba, duk da cewa kwallo ɗaya tilo ta iya zurawa ita ma a wasannin uku da ta fafata a rukuni, a yayin da Indomitable Lions ta kasar kamar ke gaba wajen zura kwallo a wasannin rukuni bayan ta zura kwallaye 7. Haka kuma dan wasan ta na gaba Vincent Abubakar ya kamo tarihin Samuel Etfields na zura kwallaye 5 a wasannin rukuni na gasar ta cin kofin nahiyar Afirka. Daira ta goma ta takwas kamar Vincent Abubakar ya kare kwallo ta hudu ga kasar Kamaru a daidai kwallo ta uku ga kasar Kamaru a daidai lokacin da ake minti na wato 4 ko 5 da dawowa daga hutun rabin lokaci. Ko Super Eagles ta Nigeria ta zamanto kasa ɗaya tilo da ta lashe daukacin wasannin ta na rukuni, kuma rabon da sami wata kasa da ta kafa irin wannan tarihi tun a gasar da aka yi a kasar Masar a shekarar 2010, wanda kasar Masar ta lashe daukacin wasannin ta guda uku na rukuni. Ga ta nan Gandidi ihena cewa daira ta 18 wallahi Sadiq Umar ya saka Nigeria a gaba a wannan wasa a daidai lokacin da ake minti na 55. Gashi nan yayi sujudul shukur, yayi sujada irin ta godiya ga sarki Allah subhanahu wataala da ya bashi daman zura wannan kwallo, kwallonsa ta farko a tarihin gasar cin kofin nahiyar Afirka da wakiltar Nigeria. Simon. A yayin da kasashen kamar Nigeria, Masar, Cote d'Ivoire, Morocco da Tunisia su ne kadai suka taɓa lashe gasar daga cikin kasashe 16 da suka rage a gasar, inda kasar Mauritania ce kasa ɗaya tilo da ta yi adabo da gasar ba tare da ta sami maki ko da guda ɗaya ba. Haka kasar ta Mauritania tare da kasar Guinea Bissau sun karkare wasanninsu na rukuni, kuma sun yi waje a gasar ba tare da sun zura kwallo ko da guda ɗaya ba. Tuni hukumar kwallon kafa ta Afirka CAF ta karama waɗanda suka nuna hazaƙa a wasannin na rukuni, inda mai horar da tawagar Najeriya Austin Agabon ya lashe gwarzon mai horarwa na wasannin rukuni, sai dan wasan gaba na kasar kamar Vincent Abubakar da aka ayyana shi a matsayin gwarzon dan wasa. Haka shi ma matashin dan wasa na kasar Guinea Conakry Alex Muriba ya yi awan gaba da kyautar matashin dan wasa na wasannin na rukuni. Shi ko mai tsaron ragar kasar Masar Mohamed El Shenawi ya kasance mafi kwazo daga cikin jerin masu tsaron raga da suka fafata a wasannin gasar na rukuni. Wasannin na zagaye na 16 da za a barje gumi sun haɗar da wanda Burkina Faso za ta fafata da Gabon, Egypt da Ivory Coast, Morocco da Malawi, Senegal da Cape Verde. Haka Kamaru za ta barje gumi da Comoros, Mali da Equatorial Guinea Conakry da Gambia, inda Super Eagles ta Nigeria za ta fafata da Tunisia.